ga ciwo duk ya ƙare daga ƙarshe mata aka cutar yunwa ce ta kama ni. Don Allah don Annabi a taimaka min al'ummar musulmi, ba ni da yadda zan yi, ga yara ƙan kuci. Salamu alaikum jama'a, don Allah don Annabi a taimaka mini, ba ni da yadda zan, rashin lafiya ta same ni har wajen shekara 2, ba ni da yadda zan yi. Mijina ƙarfinsa ya ƙare, muhalli babu, ga kuɗinmu duk sun ƙare, komai ya ƙare, gidan da za mu zauna ma ba mu da shi yanzu, sai dai mu shiga maƙota a taimaka a bamu wajen zama, ba mu da shi, ga na maganin ma ya gagara, ga ciwo duk ya ƙare daga ƙarshe mata aka cutar yunwa ce ta kama ni. Don Allah don Annabi a taimaka min al'ummar musulmi, ba ni da yadda zan yi, ga yara ƙan kuci. Ko ina muka raɓa kowa ƙarfinsa babu, ga gari yadda yake. Jama'a a taimaka don Allah don Annabi, a taimaka a dubi halin da nake ciki, don Allah don Annabi.